sai in ɗanyi 'yan jawabai, takaitaccen jawabai. Saƙona na farko shine saƙona ga turuzan birni. Suna ta maganganu to Allah da ya dawo da Murtala Asa da bai mutu ba. Don haka maganar cewa ana kulle kun san ni buɗe ta ne kai. Gwamnatin Sokoto tana nan tana kulle tana neman agaji da ofis ɗin wani da ake gani yana da wani mukami mataki na gwamnatin tarayya a yi musu maganin Murtala Bello. Wallahi Allah ɗaya ka iya maganin Murtala Bello. Abinda an maganin Murtala Bello shine ku gyara. Amma kun ga bayan bannan abubuwa sun faru, musamman mutuwar marigayi sarkin Gobir. Muna roƙon Allah ya ji kan wannan bawan Allah. Allah shi mai rahama. Allah ya sa aljanna firdausi ita an makoma tai. Ba wasu maganganu zanyi ba, ishara ce zanyi wadda Larabawa suke cewa ta ishi mai hankali. Wai a ina rayuwar sarkin Gobir tarra ta suwa sun ka zalunci sarkin Gobir? Wannan tambaya ce. Za ka fahimci wannan in ka saurari 'yan takaitattun bayanai na 'yan mintuttuka na Murtala Bello Asada. 'Yan ta'adda sun kama sarkin Gobir sanadiyar gayyato shi da gwamnatin jihar Sokoto ta yi don a yi wani taro Kasarawa. Taro ne na zanga-zanga. Taro ne ba na tsaro ba na zanga-zanga. Bayan an kare taro sarkin Gobir ya koma yana kai kwanan mahalba, 'yan ta'adda sun ka kama shi sun ka tafi da shi. Wannan kaddara ta tana iya cikawa da kowa. Bayan sun kama sarkin Gobir sai da ya share sama da kwana 20 da wani abu yana hannun 'yan ta'adda. Gwamnatin jihar Sokoto ta san yana hannun 'yan ta'adda. Gwamnatin tarayya ta san yana hannun 'yan ta'adda. Kuna fahimta? Ba a yi komi ba har an ka kai lokacin da sun ka fito da shi suka yi mai bidiyo cikin walakanci, suka sa mai sarƙa yana ɗaure, babban mutum iri ne, yana jawabin cewa shekara sama da 40 yana aikin gwamnati, musamman sarauta. Gwamnati bata taimake shi ba. Kun ji wannan ko ba ku jiya ba? To ba shi zai ba ku mamaki ba. Kawai isharar da nika son in yi, gwamnatin Najeriya da gwamnatin jihar Sokoto akwai abubuwan da suke ruhewa game da mutuwar sarkin Gobir. Akwai abubuwan da suke ruhewa game da mutuwar sarkin Gobir. Ba a haɗa kuɗin fansa sarkin Gobir ba sai da an ka samu tabbacin babu sarkin Gobir ya mutu. Sannan na an ka haɗa kuɗin fansa don a wawatar da hankalin wasu waɗanda ba sa da zurhin tunani, ba su da basira. Amma abin da ya kamata ku sani, yaya an ka ji labarin sarkin Gobir ya mutu? Ta wace hanya an ka ji labarin Allah ya karɓi rayuwar sarkin Gobir? Shine akwai wani ɗan uwa makusanci ne, ɗan uwa ne na makusanci, shine Gwanda Gobir. Ya yi hira da kafafen yaɗa labarai cewa ya ga kiran waya guda biyu, ya ga miskol guda biyu, sai ya bi ya ce miskol na farko shine sarkin kudun Sokoto ya kira shi, miskol na biyu ɗan madamin Shinkafi ya kira shi, don haka sai ya kira sarkin kudu. Ya ce na ga kiranka, sai sarkin kudun yake ce mai labari ni jiya nika son in yi kwamfamin an ce an kashe sarki. Ya ce to ban da labari bari in yi kwamfamin, sai ya kira ɗan madamin Shinkafi. Kuna fahimtar maganar Murtala Bello? Da ya kira ɗan madamin Shinkafi ya ce na ga ka kira ni, sai ɗan madamin Shinkafi ya ce kun kai kuɗin fansan nan? Ya ce a'a ba mu kai ba. Ya ce lafiya? Ya ce a in ba ku kai ba kar ku kai don akwai matsala. In ji ɗan madamin Shinkafi yaka faɗa mani, yaka faɗa ma Gwanda. Kuna fahimta? Yake faɗa ma Honorable Gwanda Gobir. Ya ce ɗan madami faɗa min me matsala tunda mu an makusanta sarkin Gobir. Sai ɗan madami ya ce na samu labarin an kashe sarki. Akwai matsala ko ba matsala? Ta wace hanya ka samu labari? Ya ce mutanen da an ka tura sun ka zo sun magagawar sarki da idanunsu. Don haka sun zo sun haɗa ma magajin Shinkafi cewa an kashe sarki. Don haka sai shi Gwanda Gobir ya kira magajin Shinkafi ya yi kwamfamin abin da ɗan madami ya kwaɗa mai. Sai magajin Shinkafi ya kwaɗa mai lalle sun tura daba Halilu Sububu. Halilu Sububun ga dama kowa ya san shahararren ɗan ta'addana, kuma shi ya kama sarkin Gobir daga cikin yara ne na, don dama yana da dabobi masu yawa. Yara ne sun haka sarkin Gobir, to sun tura daba Halilu Sububu. An je wanda ya je gaba ya ga gawar sarki, har ya kwaɗi wurin da gawar sarki take, wani ƙauye na cikin Gwaranyo. Tsakaninku da Allah, in ana son a yi bincike an samu sos na bin hanyar a gano suwana sun haka shi sarkin Gobir ko ba a samu ba. Wani na ya zo ya ga gawar sarkin Gobir kuma an ka bari ya dawo ba a kai naira miliyan 60 da mashin biyar ba. Mashin biyar suna nan Sokoto, miliyan 60 suna nan ba a kai ba, amma an ga gawar sarki. Duk wanda ya ga gawar sarki ya dawo dan ta'addana. Kun fahimci Hausat? To ba shi nika son in kai ku ba. Missa ni ce gwamnati na ruhewa. Sai ga wani asiri Allah ya tona, mataimakin gwamnan jihar Sokoto sai ga waya ɗiyar sarkin Gobir ta hissa wayar da ya yi da ita. Ta ce maganar babansu take magana, sai ya ce to muna aiki guda biyu, muna yi tare da Malam Nuhu Ribado. Wane ne Malam Nuhu Ribado? Shine NSA, National Security Advisor na shugaban ƙasa.
mataimakin gwamnan jihar Sokoto yace suna aiki tare da Malam Nuhu Ribado, yace Malam Nuhu Ribado ya faɗa mai abin da yasa wannan matsala ta kwaru shine akwai wasu mutanen su bandit da an ka kama sun dawo da hajji, rashin ba a bashe su ba shi yasa sun haka ma sarkin gobir sun sa sharadi in za a ba su mutanen su za su ba da sarkin gobir. Tsakaninku da Allah da ma'aikatar tsaro ta Najeriya da gwamnatin Sokoto an samu dama na amsa sarkin gobir ko ba a samu ba? An samu dama na in an ka saki mutanen su sarkin gobir ko ba a samu ba? Sun ka hana. Cikin maganar da ya kai mata sai ce mataki na biyu an ɗauko Halilu Sububu. Ku fahimci wannan magana tana da hadari sosai. Yace an ɗauko Halilu Sububun ga da yara ne yana son haka ma sarki, to sai yace mataki na biyu an ɗauko Halilu Sububu yanzu haka yana nan Sokoto. Mi a alaƙar gwamnatin Sokoto da ɗauko Halilu Sububun da ya ɗauki sarki? Yana nan Sokoto, an tura shi ya je ya yi magana da waɗannan yaran kuma ya ce ma ya je. Sai shi mataimakin gwamna ya ce zai tura wasu, ya kwaɗi sunan wasu daga cikin yara ne zai tura. Duk abin da nika sun in kai ku, wallahi tallahi in ana son a gano waɗanda sun ka kashe sarkin gobe an san yadda za a yi. In babu rame mu kawo maganar rame. Me ya alakar wai gwamnatin Sokoto da Halilu Sububu? Halilu Sububun ga da ake zargi da kashe sama da mutum 100, ga mataimakin gwamna yana cewa an ɗauko Halilu Sububu yanzu haka yana Sokoto sun tura shi. Sannan can shi magajin Shinkahi ya ce shi ko sun tura daba Halilu Sububu, ya tura wanda za a dibowa a shiga tsakani a bada sarkin gobir, an isko gawar sarkin gobir an kashe shi. Duk abin da nika sun in kai ku sai ga ɗan sarkin gobir wanda an haka masu tare an haka masu, shi ko ya zo yana nan udut kwance sai yi bayani yake cewa 'yan ta'adda sun haɗi wani ɗan siyasa mai suna Honorable Aminu Boza sun ce shi yasa aka shi sarkin gobe. Kuna fahimta? Wannan Honorable Aminu Boza mun san shi, ba mu san shi da wata alaka da 'yan ta'adda ba, amma tsakaninku da Allah jin da ɗan yayi ya ja tuhuma ko bai ja tuhuma ba? Me ya kamata gwamnatin jihar Sokoto ta yi? Kamata yi ba Aminu Boza ba, kowa an ka faɗi irin wannan to ya zama ta ba jami'an tsaro umarni, jami'an tsaro su yi bincike, su hidda rahoto bayyane rubuce cewa sun yi bincike sun gano ƙarya ta an kawawa ne saboda a wanke shi har ko yaushe akwai dalili. Amma abin da kawai sun kai shi tsakanin ka taɓa ganin an zarge ka da jini kuma a ce kai za ka wanke kanka. Yanzu ga turji nan ca kai ba ɗan ta'addana ba, ca kai bai ta'addanci ba, kuma shi sarkin gobir tun yana raye akwai waɗanda yana da adawa da su jihar Sokoto, akwai waɗanda suna da adawa da shi. Ku bari in baku misali, mutane da yawa ba su sani ba sun ɗauki kilif ɗin sarkin gobir inda yake jawabi yana cewa gwamna ko ɗan sabon birni na iya abin da zai yi kenan. Kun ga wannan jawabi ko ba ku gani ba? To ba da Ahmadu yake ba da Aminu Waziri yake. Kawo sarkin gobir yayi wannan magana shi na yana raddi ga mataimakin gwamna da Aminu Boza, saboda mataimakin gwamna wannan lokacin da shi da Aminu Boza sun kama mu Murtala Bello asa da wurin sukar gwamnatin Tambuwal, suka shiga gidajen rediyo suna fatattaka suna cewa lalle an hita batun tsaro an yi kaza. Shi na da gwamna ya zo sabon birni, shi na sarki ya tashi yana kokarin nuna Aminu Waziri yayi kokari. Su waye kawaraddi? Su ya kawaraddi har ya ce akwai wani samna da yana zuwa gidan rediyo yana kokarin ya nuna ba a wani kokari ba a wani abu. Don haka abinda nika cewa akwai lauje cikin nadi, shi abinda nika cewa akwai lauje cikin nadi game da mutuwar sarkin gobir. Don haka yanzu maganar da ake ciki, gwamnatin jihar Sokoto ba ta yi kwamitin komi ba, gwamnatin tarayya ba ta yi kwamitin komi ba, ma'aikatar tsaro babu wani abu da sun kai. Wallahi kamar a kai wuta cikin haƙina komi ta daɗe sai ta tashi. Duk wanda ka je yana cewa ayi a zauna, wallahi ba uba ne an haka kashe ba, wallahi babu mai kashe ubanka ya ce ma a zauna lahiya. Abinda ake in ana son a zauna lahiya a yi bincike a gano da wani ƙarya ta an kai musu ba su da laihi, da wani su adda laihi. To ba a ma yi kwamitin komi ba, ba a yi binciken komi ba. Yanzu ɓarawon da ya ma sata kuma shi na an ka ba cigiya ya tahe binciko ma satat. Akwai matsala ko ba matsala? Ya Allah ka tona mu tura zambirni asiri. Wannan shine mataki na farko. Ku bari sai wani yayi magana cikin su in da bude aiki. Mataki na biyu shine wuru-wuru da an kai da wasan kwaikwayo. Ministan tsaro ya taho Sokoto ko bai taho ba? To wasan kwaikwayo ta ƙarya ta ake, wala ba nuhin aka a yaƙa su turji ba. Barazana ta an kai irin barazanar nan ta wuru-wuru don a batar da hankalin mutane. Tsakaninku da Allah su turji boye suke. Faɗa muna duk ɗan ta'addar da haka so mu haɗa ma ga wurin da yake ga kowa an sani, an san uban kowa, an san ƴan uwan kowa, da turji da ada aleru da ɓalere, duk ƴan ta'addar da kun ka sani babu ɗan ta'addar da bai waya, yana buga waya ana buga mai waya, in yana so yana tura ma boye. Kuma wallahi duk waɗanga da a cikin harkar tsaro sun sani. Amma wasa kwaikwayo ta aka yi. Ku dibi abin da Bello Turji ya yi shekaran jiya Zurmi.
tsakaninku da Allah abin da ya faru Kwashabawa ƙauyen Zurmi tsakaninku da Allah bai nuna akwai lauje cikin nadi ba wai har a samu ma'aikatar tsaron Najeriya wai ta hito tana wasa kwaikwayo wai mota kahewa ta yi don haka jami'an tsaro sun ka bar wurin turji ya taho shi na yaka barazana to mu ɗauki cewa kahewa ta yi su makaman da turji ya ɗauka wurin fa tsakaninku da Allah kun ga akwatin ne da makamai ciki ko ba ku gani ba to abinda za ku ce muna kun tura a kai ma turji makamai shi na kun ka rasa miza ku faɗa ma duniya kun ka ce mota kahewa ta yi ai kowa ya san cewa suna hita operation clear in kana son ka san abin da ya faru don Allah ka yi kokari ka yi magana da wani soja cikin waɗanda sun ka taya wannan operation kai abin da zai baku mamaki wallahi hatta sojojin da an ka tura wannan operation din sabbin sojoji na akwai yan 2023 cikin su wanda wallahi wani ko kukan bindiga kware bai saba ji ba tsakaninku da Allah ana tura irin waɗannan a ce su tunkari su turji to abin da ya faru kenan ga bullet akwatin ne sun bari nan an ce su jaye turji ya zo ya mamaye kowace mota ku ku bincike hudinta tsakaninku da Allah akwai matsala ko ba matsala akwai turu zambirni ko ba turu zambirni to abinda kun ga ministan tsaro ya taho Sakkwato wuruwuruta misa tsakaninku da Allah mi aikin informa shine tona asirin harkar tsaro ya hada ma yan ta'adda an shirya kaza me bambancin abinda ministan tsaro ya da abinda informa kai sauran kwana ka za su tafi jihar Sokoto a yaƙi 'yan ta'adda ya hito ya faɗa ma duniya za su je jihar Sokoto za su yaƙi 'yan ta'adda ka faɗa min ba ma'aikatar tsaro ta Najeriya ba ko kwamishinan 'yan sanda na jihar Sokoto ya ba da sanarwar cewa nan zuwa kwana 2 zai jira gidanka tsakaninku da Allah in ka san baka da gaskiya kana tsayawa to sanarwa ta yi duk wani ɗan ta'adda da ya san cewa ana iya zuwa a mamaye shi ya tsere tsakaninku da Allah sun tsere ko ba su tsere ba jihar Kebbi suna nan suna kuka 'yan ta'adda na nan na shiga jihar Neja suna nan suna kuka saboda 'yan ta'adda sun ji sanarwa kuma tsakaninku da Allah da tasowa su da komi an yi bidiyo an yi hotuna zaman da an ka taho an ka yi da gwamnatin jihar Sokoto duk an ka nuna ga ana zama gobe za muna mu kashe ku ko haɗa mai in dai ka hijaki jahilci ka san ƙarya ta akai muna roƙon Allah ya tona musu asiri abinda nika son ku gane wallahi ba a son a kama Bello Turji saboda akwai wasu da ka gani in an kama Bello Turji asiri zai tonu ku hita batun 'yan social media kun ga yaran dodo suna ta rubuce akan Murtala Bello wallahi babu wani dan siyasa ko Sokoto ko Zamfara wanda ya isa ya daga hannu ya ce ya ba Murtala Bello ko naira 50 abinda nika cewa su an manyan 'yan siyasar Sokoto su an manyan 'yan siyasar Zamfara yaran Alu Magatakarda ko yaran Ahmadu ko yaran Dr. Dauda ko yaran Abdul Aziz Yare ko yaran Dodo wanda duk ya san akwai dan siyasar da ya taba ba Murtala Bello naira 1000 ba 2000 ba in ya ruha min asiri Allah ya tona nashi kuma in kuna son ku gano ana ba Murtala Bello kuɗi ya amsa ko ba a bashi ku tambayi Honorable Abdul Aziz Yari dan siyasa ne ko ba dan siyasa ba billahi allazi la ilaha illa huwa har Sokoto ya turo mutane sun ka zo nan Sokoto da kaya kuma kun san kowa Abdul Aziz ko waccan tahiyar da ni Lagos ina Lagos wallahi sun ka buga min ku bari in hada muku wanda ya turo ya tsaye da dan takarar gwamna ko bai tsaisuwa ba sun ka ci zaɓe wanda an ka amshi an ka ba dodo ko to mataimakin wannan ana ce mai Alaska shi an ka toro da kaya Abdul Aziz ya turo shi sun ka taho Sokoto sun ka buga min waya ga kaya Abdul Aziz ya ce a kawo ma nace ba inda nake aiko ku ba sun ka ce wurin ka ba kai an Murtala Asada ba nace ni an Murtala Asada amma wallahi ku hada mai ban amsa sadaka wannan tahaddusan bi ni'matillah don shi wallahi ko ha ganin duk dan siyasar da kun ka sani babu wani dan siyasa guda wanda nika taka ma birki wallahi sai dai in ban fahimci abin da yake akai ba gaskiya bane to abinda nika cewa in kuna da wani abu da kuke iya haɗin gwiwa ku yi amma kalubale na da yaran Dauda da yaran Matawalle da yaran Abdul Aziz da yaran Ahmadu da yaran Alu Magatakarda duk wanda ya san akwai wani wanda ya taɓa bani naira 50 in ya ruha min asiri Allah ya tona mai asiri amma wallahi ku sani Murtala Bello bai barin buɗa muku wuta akwai ka'ida da manzon Allah ya ba su hadisin Anas dan Malik manzon Allah ya ce salasun man kunna fihi wajada bihinna halawatal imani akwai abubuwa guda uku duk wanda sun ha kasance gare shi wajada bihinna halawatal iman zai samu zaƙin imani duk wanda ya samu waɗannan abubuwa zai samu zaƙin imani mina na waɗannan abubuwa sai manzo Allah ce an yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilaihi mimma siwahuma Allah da manzo nai su zama sun hi soyuwa gare shi ga duk abin da ba su ba wa an yuhibbal mar'a la yuhibbuhu illa lillah ka so mutun baka so shi don komi ba sai don Allah don haka in kalubale kuke son ku kabda na Murtala Bello ya ce mai gidanku ya sai ma yan ta'adda motoci ya basu daga cikin waɗanda ya ba motoci akwai wannan Halilu Sububu ministan tsaro na yanzu ya sai mai mota sabuwa ya bashi ba shi aka ce ma wanke dan Kano ba akwai Ada Aleru ministan tsaro na yanzu ya sai mai mota ya bashi akwai Bello Turji ministan tsaro na yanzu ya sai mai mota ya bashi don Allah in yace ya aza kuɗi a bashi labarin su Turji ba ran mutane na yi ba bai hi kowa sanin labarin su ba
bai hi kowa sanin labarin su ba. Saboda haka wallahi ƙaryata mu abinda muka cewa ya Allah kana gani ga wasu mutane nan suna wasa da hankalin mutane a cikin harkar tsaro, ya Allah duk inda suke Allah ka tona musu asiri. Allah jami'an tsaro masu yi da gaske don a samu nasara ya Allah ka taimake su, ya Allah waɗannan 'yan ta'adda Allah ka yi muna maganin su. Wai ba ku mamakin iskancin da Bello Turji ka yi tsakaninku da Allah, jahili irin Bello Turji wai a ce wai ya gagari gwamnatin Najeriya, wallahi kai ka san ƙaryata. Magana Bello Turji ya gagari gwamnatin Najeriya magana banza ce. Duk wayar da kake yanzu ni Murtala Bello Asada ko test ka tura min wallahi sai ya zo ga jami'an tsaro. In ka kira ni ana biye da duk wayar da nake wai a ce Bello Turji zai hito yayi live yayi jawabai ko yau din nan sai da ya hidda jawabai yana maganganu masu nauyi, amma missa saboda yana da uwa bakin murhu, abinda Bahaushe ka ce mai uwa bakin murhu bai cin togaya. Ya Allah ka bare tuwon, ya Allah ka bare tuwon, ya Allah ka jicce su, ya Allah wanda sun ka zalunce mu Allah ka sani baka kwana, sun ci amanan mu Allah ka kare su, ya Allah duk wanda adda hannu cikin wannan abin ya Allah ka san shi baka kwana, ya Allah ka kare shi inda bai doruwa. Akwai wata magana? Saboda haka wallahi Murtala Bello Turzan birni ƙarya ku ta ƙare. Don haka ni ba wai a kama ni ba wai gwamnatin jihar Sokoto ta nemi ofishinka a ɗauki mataki a yi a sun ni kai kahin gobe da sahi a tura a halbe ni ma a sa 'yan ta'adda su ɗauke ni. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha